Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode ma Allah. Allah mun gode ma Allah. Allah mun gode ma. Wato shugaban ƙasa Abdurrahman Chani yana rantsar da mataimakan shi. Insha Allah wannan mulki na wato sabon shugaban ƙasa wato Abdurrahman Chani mun yarda da shi. Mun yarda da shi kuma in Allah ya yarda zai ƙare mulkin shi lami lafiya. Dan uwa ka tsaya ka ga rantsuwa ta tsakani da Allah. Rantsuwa ta tsakani da Allah. Rantsuwa ce ake yi ɗaya bayan ɗaya daga soji zuwa polis zuwa jandarma kai zuwa farar hula. Rantsuwa ce ake yi ta tsakani da Allah. Ubangiji Allah ka ɗaukaka Nijar. Ubangiji Allah ka ɗaukaka Nijar. Ita kuma wannan ECOWAS Ubangiji Allah ya ƙara nisanta mu da ita. Ubangiji Allah ka ƙara nisanta mu da ita. Yadda take so ta ga bayan mulkin shugaban ƙasa Janar Muhammadu Chani, Ubangiji Allah ya rugurguza ta. Masha Allah da yake mun fita daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka Nijar. Ya Allah, Allah ƙara ɗaukaka Nijar. Allah ƙara ɗaukaka Nijar. Duk wanda ya ce bai yarda da mulkin ga na shugaban ƙasa Muhammad Chani, to wallahi munafiki ne. Ka duba gani, rantsuwa ta tsakani da Allah ake yi. Ba irin rantsuwa tsohon shugaban ƙasa Bazum Muhammad Isu. Shi kuma wato wannan ɗan balki kwamanda yake ko. Ubangiji Allah ya ƙara nisanta mu da kai. Mu dai abin da kake yi mana a Nijar, Allah ya isa ba mu yafe maka ba. Ka duba ka gani ɗan uwa, rantsuwa ta tsakani da Allah. Ka duba gani, rantsuwa ce ake yi har mata sai sun rantse. Yanzu ɗan uwa in ba mulkin Muhammadu Chani ba, wane mulki ne ake tara ma'aikata hakan ga a rantsar da su ɗaya bayan ɗaya tun daga baƙar hula har zuwa farar hula. Kaga ma an zo ga farar hula, yanzu su ma su rinƙa rantsewa ɗaya bayan ɗaya. Alƙur'ani ne cikakke. Ga wani nan shi ma ya zo ya rantse. Masha Allah, haka ake son mulki. Kowa sai ya rantse. Rantsuwa ce ake yi ɗaya bayan ɗaya. Ubangiji Allah ka kama mana Nijar. Ya Allah, Allah ka kama mana Nijar. An fara zuwa ga farar hula. Duk sai ko rance maha'inta mazalunta. Wallahi duk ra'ubar daga farar hula take fara hitawa. Dole ne a sa rantsuwa. In ba haka ba sai su kashe Nijar a banza abu. Ga wani nan shi ma ya zo da ƙaton gilashin shi. Sai ka rantse ka yi aiki na gari a cikin Nijar. Dole ne sai ka yi. Yanzu duk wanda ya san zai yi zalunci sai ya tuna da Alƙur'anin da ya rantse da shi. Haka ake son mulki.
haka ake son mulki na ƙwarai na gaskiya. Kai ma rance malam kau sai ya kamo hannu ya aza sama alƙur'ani mutum rantsuwa ce ake yi ɗaya bayan ɗaya ta tsakani da Allah, kowa sai ya rantse. Shin za ku rinƙa yin aiki a cikin Nijar na tsakani da Allah? Ga wani nan shi ma sai ya rantse da wani ƙaton cikin shi, duk sai cutar Nijar suke tsaye. To bana ba a haka nan, an samu jajirtacce mai ƙoƙari. Kai ubangiji Allah ya ƙara ma tsawon rai, shugaban ƙasa Muhammad Chani. Ga wani nan shi ma sai ya rantse. Haka ake son mulki a cikin ƙasa wallahi. Ubangiji Allah mun gode ma, Allah ka ɗaukaka Nijar, Allah ka ɗaukaka Nijar. Allah mun gode ma Allah, Allah mun gode ma Allah, Allah ka ɗaukaka Nijar. Ga wani nan shi ma sai ya rantse. Rantsuwa ce ɗaya bayan ɗaya, kowa ya rantse da alƙur'ani. Haka ya yi mulki, wallahi mulkin Chani ya yi, muna goyon bayan shi. Ga wata nan ita ma sai ta rantse. Yanzu duk wanda ya san zai yi ha'inci a cikin Nijar sai ya tuna da alƙur'anin da ya rantse da shi. A gani haka ya yi mulki Chani. Ubangiji Allah saka kare mulkin ga lahiya. Rantsuwa ta tsakani da Allah, ba rantsuwa irin ta su Bazum ba, ta su Muhammadu Isu, wanda turawa za su sanya su rantse kuma daga baya su dawo suna cutar 'yan Nijar. Rantsuwar Faransa wata rantsuwa ce. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah mun gode ma Allah, Allah mun gode ma Allah. Ka bar mu da Chani a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka bar mu da Chani a ƙasar mu ta Nijar. Shi kuma wannan ɗan balki komanda, ubangiji Allah, Allah ya ƙara nisanta mu da kai, Allah ya ƙara nisanta mu da kai. Shirin da kake yi ma Nijar, insha Allah duk ya faru gare ka da yarda Allah. Allah ya ƙara nisanta mu da kai. Mu dai abin da kake yi mana a ƙasar mu ta Nijar, mu dai Allah isa ba mu yafe maka ba. Allah ya ƙara nisanta mu da kai, mu azzalimi. Hai Allah sarki, Allah sarki, ka duba ga gani rantsuwai har da mata ta kama. Ke ma sai kin rantse ki aiki na gari. Haka yayi kyau malam, ko hannunta bai taba ba. Kai a gaida malamta ta yi. Allah yi malamai dangin annaba, muna bayan ku, mu almajiran ku ne. Ubangiji Allah ya ƙara nisanta mu da Faransa, Allah ya ƙara nisanta mu da Faransa. Mun rabu da Faransa, Allah ya ƙara nisanta mu da ita. Allah ƙara nisanta mu da Faransa. Shi kuma wannan tsohon birin da yake so sai ya maido mana da Faransa, ubangiji Allah ya shiga tsakaninmu da shi ma. Allah ya shiga tsakaninmu da shi. Insha Allah Faransa kuma ta tayi in Allah raba za ta sake dawowa da yarda Allah. Mun rabu da su. Shugaba Bola Ahmed Tinubu, insha Allah ba za ka ƙara maido mana da Faransa ba. Insha Allah ba za ka maido mana Faransa ba. Da yarda Allah sai kun yi kunya ƙungiyar ECOWAS. Insha Allah Faransa ta tafi kuma shi kenan abada. Mun rabu da ita. Allah sarki, shugaba ƙasa wato janar Muhammadu Chani kiransa yake ɗaya bayan ɗaya, kowa zo ya rantse, tun daga bakar hula har zuwa farar hula har zuwa ɗan kwali, kowa sai ya rantse. Haka ya yi kyau, masha Allah. Ubangiji Allah ya tsare ku, Allah ya kama muku, ku riƙe mana ƙasar mu Nijar lami lafiya. Haka ya yi kyau.
mulki sai da rantsuwa. Mulki in ba rantsuwa kawai gauhi ne, sai a yi ta zalunta waɗanda ake mulka. Haka ya yi kyau shugaban ƙasa janar Muhammadu Chani, Allah ya kama ma. 'Yan ƙasa suna bayanka. Haka ya yi kyau, haka ya yi kyau wallahi. Rantsuwa ɗaya bayan ɗaya, rantsuwa ɗaya bayan ɗaya. Duk fararen fulaga dole ne ku rinƙa rantsewa. Wallahi duk wata munahici daga gare su ne yake hitawa. Ana ta zalunta 'yan Nijar. Bana Allah ya kawo mana jarumi. Ga wani dogo nan sai ka rance kai ma. Masha Allah, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Nijar. Allah ya ɗaukaka Nijar. Ɗan balki kumanda sai kun yi kunya insha Allah da yarda Allah. Malamai dangin annaba.